ممجد لحن bawankune harazumi, bawankune harazumi, bawankune harazumi, ni dai bawankune harazumi. Mata shehu ya agajin da kike wa masoyin kuke tafe, ga wani bawanki mai nufin sha'anin ki da ruhin sake kafe. Bawan shehu harazumi yake kin wata rana yake tafe, dattija haske cikin gari, sannan ku shehu da kokari. Ni dai bawa nake gare ka harazumi, ban san wani gaba, ba domin ainu ta gane ni ta gane ni ne na kowa ba, ko kuma murya ta nuna nura a suna ni ban ga haka ba. Bari ana ka harazumi, zuci ta kauce wa zulumi, jalla jalalu mataimakin duka yarda ka bar ni a hadumi. In ka nufa sauke liɗifin da faɗin ka tire ni azulumi, ta ce ka so ka kashe ka raya mutum ba mai tambayar gami. Allahu ba ka da kishiya, kuwa yi gagari tambaya, kai ta salatin kawa Abu Ibrahim hasken da bai tabu. Amjadu na ka saka na yaya ya lamarin ka yake abu, babu sakan da ya nuna yadda kake ɗaya kafu gaban dubu. Ai haka na ji ka shugaba, in mutu kai kake kan gaba, kai da amana da mu da ku ai wacce ta zarta uwa uba. To shi raba suke da komai ko da akwai wanda zai gwada. A zahara una ce kace su kace hidimar ta ake naɗa, na auliya yake gaba, mai san su ba zan guje sa ba. Ce wuta jani na kira gane alkawarinsa na biya, ce wuta ya musaya uban duka inda kuke mu ta kulliya. Farhama ku ne gidan mudin ɗaya ni da ya ba ku iya wuya, ai gibiri maka warware jiban na kuɗi ya kare. In ka je gujin gidan maza gibiri ma ke yi watan bari, ga gajiyayyen masoyi mai tarin zunubai bai da kokari. Ya mafitar da nake fita ta abul hasanai da matattari, mu ne muke da na ɗan bari harazumin da a ankare. Na ga mutan wanga zamanin da yawa suna su kayo biɗa, ban jira kai na baɗin ka so ka zamo mini jari abin biɗa. Tsaftace bawa ku shahudan kadarin sirrin da ka harhaɗa, ya halikai da nake gani in ka nufa sai ka daida ne. Yaran dai kun gani harazumi ba shi da himmar da zai yaba, ba matsayin da ta tsaya a kai shahu balle ma a ka shi ba. In ka nufa sai ka aika aikin washi ya zo a sahun gaba. Alkawarin naku ne Ali, yaban kuma sai a can Ali, inda sama ukwarai akwai ƙasa mu da su shehu iya wuya. Du makaranta tana ni karatu Ali nake biya, shehu ka bar mu ana kami tafiyar mu ciki da kasidiya. Harazumin dai ubanmu ne, shi ya zamo tanadin mu ne, na bi gaba suna biya mana ba arewa duka kai nake gani, na bi kudu na biya mana bu kasan waiwa ya saka ni. So mai raza na zuciya na abul anwari idan gani, shi ya saka ni nake yabo, na kowa ka zama mai rabo. In ka yaba dole a yabe ka yabo, ba dan kauna na yi ba, ga ka adan ga ka can na can a yaban wani ba za na yi ba. Inda yi ga ka harazumi sauran ba kowa sahun gaba, to mara geji harazumi ai daga jinka na hausumi. Ga tan shehu na ta madina tuɗan bara ai adimin ka ne, ga ka a'a ga kama a ga ka aki waya a kasan ka ne. Ka zama ka zama hakika bayyana ali a zayyane, ni ban ce maka wani ba, ban ce ba ka a wani ba. Na ji abin da zato ya kasa zata wai ali da kishiya, wai wata rauhaniya ta gane harazumi dai masa kaidiya. Allah wadan waka zuciya da ta waiwaya za ta tashan wuya, dattija ne maka shirya da auliya ke ta tutiya. Ya shiryar wanga zamani shau wanda ya hauza ya gangara, dubu gaban ka duba bayan ba wakar da ka zamkara. Lura da kyau ka kula da imanin ka yarda a yaudara, ai mun shigo wani zamani in ka yi wasa ka gani. Yanzu a kai da kake da yancin kanka kana ji kana gani, kaga mutum asibar mutum ta kamala ya kunshi lahani. E maka tsanin da za ka bar shehu tijjani ka ina wani, haka su shehu suke faɗa muna gani har cikin gida. Wasu aje ai ta basu maka madina adan wasu ankara, su karyato malaman iyayen nasu adan wata naira. Ka ji su ba ke suna
suna faɗin suna kai an yau da dogara faila muke a farin ciki neman rabauta muke ciki shehu raba mu da waiwaye a cikin kazare mu da zamiya ko su fitar bakin mu masu yabo dan zuci da tawaya al'amin a kadan isar kibiri ma shafe da nafsiya bani da kowa harazumi a tausaya wanka hadimi da tijana mai abulbudu a ji mai rawanin alkariya ya nasu shehu a cikin zan kasu dan usman mashiriya na bata nuna kai mu muke da mataimaki mai akalakiya shehu a kau da dukariya kada ku bari ne na waiwaya al'ago da su shehu abdul mumin sahibu zikiri mai hula na tiyo na kare kira mai kafin daga gari mai kana babu iya wuya da abana babu da ɗan gari shehu ramanar kaza kamu a duba niyyar sahadimu kaga ali kaga zikiri yake dan baiwa masu nasaba kaga ali kaga hailala yake mai rawanin da ba a yi ba kaga ali yusir salatul fati alam na marhaba a kauni dai kake adali wanda ya zare cewa akali ai kaza ka yi kwai ka kyankyashe kaza mata suke daka inda amana ruwa ba za ya ci dan garto ci dan mafaka shehu ya baku ya zafi bada abu ma'anu da baya zaka fulani kiwo ka saniya waɗansu rago da tinkiya ai abuwa maulana na kawo kuturin jiya ba ni da komai ban da kowa a shehu ya baku na saniya to da nufin ka ka bani ka kuma ba ni ka sana zamu kaya shehu da gudun da bai sano ba a gani ko an gano badan na dan bara bai da gata ban da abin so ban da kai shehu ka so na iso a karɓi bukatun duna ita wa kai nura na barin cikin sa kadai ayaba ka faɗin sa kai harazumi kai harazumi harazumi kai harazumi shehu ya banka ciki anan ba wai da nura da sa shi ba kai ta ramanar ku shehu ba dan ya iya banka cikin ka ba shehu da buwar ka zan yabe ka na kara ko ba a yanzu ba bawan ku ne harazumi bawan ku ne harazumi bawan ku ne harazumi ni dai bawan ku ne harazumi